zuciyata na yo ɗamarar rike ki sosai, danganin farin ciki na zo ki sauka gida nake yi rasai, ki sabida san ki Firdausi har raina ki zan yi fansai, addu'a nake ta samun ki gun sirkin zaman da gasai, ina aure na Firdausi Kano mu je cikin ya kasai, dakata ki gane zance na kin zan masilar farin cikin raina, ni kamar ki babu gona ke ce sanadin farin ciki na. Farkon gamona da ni da itaran Asabar ce, mun taho da 'yan uwana Anas da Kabiru da Maraice, ni ina a tsakiyar su na gado Firdausi na ta zance, sai jiki ya kama kirma na tsaya sai na kama tance-tance, gashi ni ina da tsoron mata tun fara a takaice, sai na dakata a take zuciyata tana ta sake-sake, murmushinta ya zama ni ga ina dona ta sanyi sosai ba cikas. Firdausi ni nake so idan aka bani zai rike ki. Siyanas ya ce da ni kai Idris yamsho ka bar tunani, sai na ce da shi farar ya mai kyau na gano tana simaniya, take sai ya kama hannu muka je a gare ta babu rauni, bayan ni sallama sai na kasa fada sai dai bisa ni, sai ta gane manufata ta ce mu ce za ta yi tunani, ni idan ta ne ta kalla a ciki nasu duka sun yi kwalla, tausayin ta sai ya kama na alamu na ta amince. Tabbas Firdausi kadai nake tunani. Ya gashi ki aje ta, in akwai ki bani kallon wata ya balle har in kula ta, nana in ta zo wucewa sai a dinga burbubin ganin ta, mai kyandiri da tsafta halina ta ne ake kwatanta, sai daban cikin kawaye Firdausi tana da tarbiyar ta, Firdausi mai aji ce bata hali na bani na rasa ki zan makance ko na zamo kamar itace. Tabbas fatan da ni nake yi a banki mi zama na aure, so nake kisa a ranki zama lau batun mu ware, zamu rayu a cikin so mu haihu da ke mu kulle kyaure, mama ta hajjarar na kira ki sanan uwar amare, zan kula da ke amana shi kuma bakin ciki na kore, raba amshi addu'a na Firdausi ta zo cikin gidana, na samu duniya ta garin da na ganki a gida.